من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. إن الصفا دين والمروة ما دين من شعائر الله ينكا غدا ديا فمن حج على بيت سو هدو أو إتمر غدا دين فلا جناح سو غوما ne an yaddawafa guda ɗaya ne bihi ma su uku ne wa man tadawwa ɗaya ne khairan su tara ne fa inna Allah 47 ne shakirun alin guda ɗaya ne innal ladzina yaktumuna su bakwai ne ma anzalna su biyu ne ɗayan sai ka je ɗahe ma anzalna min albayyinati su ma guda biyu ne ɗayan sai ka je qalulan nusiraka alama ja'ana min albayyinati sun kare wal hude shi ɗaya ne min ba'di ma bayyana lin nasi fil kitabi ulaika yal'anu su biyu ne humullah wa yal'anu sun kare humullah inun Allah inun shi ɗaya ne illal ladina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim innal ladina kafaru wa ma